Na shigo shagon abokina kawai. Ina yaye labule na shiga sai na ga baya nan. Dama mun yi waya da shi ya ce min yanzu ya buɗe ofis ɗinsa sai nake tsammani yana cikin banɗaki saboda shagon akwai banɗaki a cikinsa. Sai na ji an ce malam gyara in wuce. Juyowar da zan yi kawai sai na ga ƙawar budurwarsa ce. Na ce a'a 'yan mata yanzu ni sunana ma ba za ki iya faɗa ba. Ta ce an ƙi faɗa sunanka, amfanin me za ka yi min? Na ce yanzu ko za ki ga amfani. Na ja ƙofar gilas na zuge ta. Nan fa na kama ta da cakulkuli tana ta dariya haka ta tuntsire nan ta tuntsire can na ci gaba da auna mata cakulkuli. Mun daɗe dai muna wasa da dariya da ita sai take cewa wai kai yanzu shikenan haka rayuwa za ta ci gaba ka yi arziki ba abin da za ka bani. Me za ka bani ne? Ya kamata a ce kana ɗan yi mana alheri lokaci zuwa lokaci tunda mun amfane ku mun muku amfani fa. Na ce eh gaskiya ne. Na ce to amma yanzu ai ke ma akwai amfanin da za ki min idan kin amince da haka. Ta ce ni kuma wane amfani zan maka 'yar gidan Malam Shehu? Na ce a'a haba. Ai mace tana da amfani sosai. Ta ce to yanzu ya za a yi? Na ce eh to yanzu abin da ya kamata shine na zo in ɗan yi wani uzuri ne nan idan na gama ai sai in tafi da ke fada ta ko? A can sai in wassafa ki yadda nake so. Ta kyalkyale ta ce kai dai ba za ka shiryu ba. Na ce a ina maganin shiru a ke fa kika tambaye ni me za ki samu. Na ce ke ma me zan samu. To ba shi kenan ba sai mu amfani juna. Ta ce to ba matsala. Nan dai na kwamushe 'yan mangwarorin nan na ɗan kwamushe shi kuma abokin na ina kallon sa ya turo ƙofa zai fito daga banɗakin da ya ga yanayin da muke ciki sai ya dakata. Saboda dama na gaya masa manufata cewa zan ma wannan baiwar Allah aikatau. To kuma gashi na samu dama. Haka na ci gaba da kwamusar lemun nan 'yan mangwarorin nan nata ina kwamuso mata su ita ma ta miƙa hannu ta kamo macijiyar wato zarmalulu. Mun daɗe muna cikin wannan yanayin. To ina jin ya gaji da zama a banɗaki ne abokin na sai ya yi gyaran murya. Sai muka ɗan dakata. Kowa ya gyara zamansa sai ya fito. Da ya fito yana kallon mu irin kallon uku saura kwata ɗin nan. Sai na ce malam da Allah ka daina mana irin wannan kallon. Kawai ka ce ka ga abin da muke yi. Sai ta sunkuyar da kai. La yaya wallahi mu ba mu yi komai ba ai ba ka ga komai ba. Ta ce masa ya ce a'a ni bakina da goro ba zan ce komai ba.